Yeah. Mai sona, mai sona, zaɓi da alkhairi sannan hasken annuri ke ce cikon buri. Mai sona, mai sona, wurin zuciya mai daki da sannan sashen jiki na. Sona burin zuciya mai daki na sannan barin jiki na. Cikin dare kina zuwa mafarki na, ban natsuwa ganin kishi ka tashi na. Tun fil azal cikin azal kundin tarihi na, ban taɓa gamo da iya kamar ki zaɓina. Sai na faɗa na jaddada cikin bayani na, tushin baki na batun da za na zazzana. Ko na yi nisa a gare ki dole sai na dawo, ban jure rashin ki ko na sakwanta ya ba zai min daɗi ba. Sahi ba ki so gare ni mai girma, in babu ke a gare tilas na shafa ma. Rarrafe nake ba a diddige na takalma, da ki ban guri sai ki ce da ni na dan zauna. Da ruwa a silike na sha jiki ya bar kuna, ina fita ni da ke na musamman. It's Hassan, the youngest producer. Bude baki. Chiɗan masoyina.